na tsira ga abokan adawa duk makiya ba su ma ganni ba bare su jefe ni kada na tsere wa sharri kullihi da sharri baki dayansa falam ara naran khalidan bi gawashi har abada ba zan ga wutar jahannama ba bi gawashi da garwashin nata kima ba zan ganshi ba har abada hasantu bi dhikril mustafa nafsa shehu yace ni kam na kiyaye kaina albarkar annabi muhammadu da ambata rasulullahi summa man lana yantami min sakinina wa amma mashi kuma duk wanda ya cangina da ni yana ta da ni shi ma na kiyaye shi min sakinina wanda yake nan zaune da ni wa mashi da mai tafiya hasantu bihi dini na kiyaye addini na da albarka annabi muhammadu wa na dunyaya kiyaye duniya ta da albarkarsa summa man tafarra'a minni sannan wanda ya resanta daga gare ni mu da nan fara duniya kiyaye mu shi ibrahim ya yi mana addu'a inawan fi nawan wanda suke nesa har da mutanen lagos wa tirashi wata rashi da wanda suke kan tabarma ƴaƴansa kenan zo da akan tabarma aka same su hasantu bihi baital ilahi na kiyaye dakin Allah mai alfarma da shi wa ma sawa alai da waɗanda suke kewaye da dakin Allah min durin min durin duk gidajen da suke jikin Ka'aba ni da kiyaye su wa kullu da qumashi kulle kumashi da tarkacen kayan cikin gidan ko TV da ka gani da TV da koma ne da gidajen ni na kiyaye su hasantu bihi hisbi ni ne na kiyaye dukkan jama'a ta baki daya wa ala mawadda da dukkan masu kaunata ko ina kake shi ya ce aikin yana samun ka kawai wa kullu fatan yati lana da dukkan saurayi wanda yake zuwa gare mu wai mashi da wanda ya tafi ka zo ziyarar ka tafi da masu zama ka san kaga mutum ya zauna a kaulaha ya dade a yanzu ko zakiru ko sharifi kawai shi sharifi dama kayan babansa ne kayan annabi Muhammad ne na gidansu ne zakiru ko ba ruwansa dama a kawo mu ba kawai amma sauran mutane da ka je kaula za ka ga kayan ne nauyi yayyawa ga kaji ga farfesu kai nan kana rigima akan nama ka ba da kansa ka ce a zai ma farfesu to a kaula a jefar da shi yake da kansa da fatar da kafafuwa duk tsallarwa ake yi akwai da mai kifi akwai wanda ya gina wanda ya ce na noyi mai da ce lafiya ya ce wani hanta kifi na gani ta yi jinjiri bala'i wani ayyukan Allah ka ji hanta ce kai ta kai girman jinjiri wani muna kari wata kwana kai sai ga kansa ƙato da kafafuwan da fatar abola an zubar ya ce aka rakalla ka ga wannan kamar an zubar ce to ai ba sai sai la ilaha illallah da kuma ji an watsar da wani kuma wannan fatar gaba daya to sai kawai hakki na ikon Allah to mu je alayhi salatullahi salatin Allah ya tabbata gare shi summa salamu Allah ya ce tabbata gare shi fa inna madihal hashimi riyashi yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba hashimin dangi riyashi shine adona alayhi ma al kiram Allah ya tabbata gare shi da alayansa masu girma sabi da kuma sahabbansa salatan biha dahari me tadibu ma'ashi albarka salatin ne cikin tsawon zamani na rayuwa ta take yin dadi ba na shan wahala ne ka san duk wanda ka gan shi a fayar a cikin wahala shi ya wahalar da kansa amma an tsara ma komai in dai ka ga wahalalle daga shi ne shi ya wahalar da kansa kawai mutum ya ƙi abin da aka tsara ne amma shi ibrahim ya gama komai kuma shehu tijjani ya faɗa tun a wajen ginin zawiya ya riga ya bayani sarki ya turo da kuɗi ga kuɗi a ji a gina zawiya ya ce zawiyan mu'amuru haka yi mun billahi gina tana gun Allah ba sarki ba ta fi ƙarfin sarki wannan sai sarkin sarakuna sarkin da ba a yi masa kishiya shi ne Allah ta'ala ba ya ba kishiya ai wannan abin da ka gani shi ne kishiyar shi ake so ka shafar ka tabbatar ba wannan abin sai shi din kullum man alaiha wato waje la ilaha illallah to shehu tijjani wannan sarki da ya turo ya ce gashi gudunmuwa ya ce a mayar ba ya sake turawa ya ce to idan ba za a gina zawiya ba a dan raba wa yan zawiya da an yi wazifa a dan rarraba a dan samu na cefane a dan rage zafi shehu tijjani ce a mayar masa a gaya masa dukkan sahabbai na gaba ɗaya su mawadata ne a sahabi kullum aka biyawo falillahi alhamdu tun daga zamanin shehu tijjani har tashin kiyama duk ba tijjani mawadaci ne ba mai kuɗi ya ce ba mawadaci me masu kuɗin suke ba mai shi ne za ka duba yanzu wanda ba dan fara ba an mahaihuwa rikicewa yake dukkan gina gigi ce gaba da ya zambi ya shiga wani yanayi da wani abu ya same shi sai an gane amma mu yanzu duk mun fi siya gaya
ɗayan adawar ƴaƴanmu sun fi nasu yawa mun fi su tarin aure ga muridai ga ƴan maula ga kowa amma kuma ka gan mu garau faira kenan mu ne wanda matanmu ma ba su gane mu ba ka san ko sirrinka da matarka ko ɗanka bai isa ba to ta ce bata gane ka ita ma bata gane ka ba akramaka Allah za a yi kaza ya ce ki hakuri wallahi babu Allah ya kawo zan bayar bata yadda ba in dai dan faira ne kai ko ka ce ba wa za ta yadda ba matar taka kana fitowa da sai Allah ya kawo a harkokinka na kasuwa ko ma dai ta ina ne sai ka koma ka ce mata ba ku da hakuri kin ga yanzu ina fita Allah ya kawo to haka ma ta ce maza sara ku da waye ba so na ga abin da yake a jihunsa sai da ya fita ya cire na faɗi wannan a Zaria wani dattijo na kusa da ya ce malam wallahi da ni kake yanzu haka muka yi da matata ya ce babu inda fita na zo da shi ɗan fara kenan ko wannan maulidin ba shiri aka yi babba abin ne kawai yanzu ko kun zauna kun yi har yanzu kuma haka ne ku zauna ku ce za ku ta mitin na faira da ginin masallaci na maulidi to sai kun haɗu da bacin rai amma ana so a yi amma za ka gana wani bai zo ba ya ki ba da komai kullum sai an zo taro ba a zuwa ba mu da haɗin kai zawiya ta shaga mu ta fi haɗin kai su ma ka je can haka suke cewa su ma can suke ta ale shafi ta fi su haɗin kai ya haka ake kuma amma duk abin da ya zo sai an yi abin da ya zo sai an yi baka zo wani miki ba yana can yana wahalar rayuwa aka ce matarka ta haifi 'ya'ya guda biyu amma ɗayan fa ya mutu sai ɗayan ma zai bi shi dan ubansa inda su sami ke zuta zuwa wallahi sai ta zuwa inda ƴaƴa masu albarka ne su zo ɗayan ma zai ya ce ɗayan ma zai bi shi dan uwa da wahalar rayuwa mu ina ruwan mu hada nike an ce a mana addu'a Allah ya ba mu yaya abinda dai ake so masu albarka dai ka samu baraka da sale masu albarka to kai kuma sai ka dora su akan hanyar Allah a nuna musu makaranta a nuna musu rayuwa a nuna musu ɗarika tijjaniya da faira su zama su yi fanayi su kare su zama muhakkikai mutakikai na gaskiya ba tarkacen banza ba don yana manzalar sallama ya ce ku yi aure ku haifafa ya alfahari da kuwa lahira haka ne amma ba ku haifar mai iska ba mutanen kirki yake libya yi saboda rayuwarsu wancan kuma cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in talauci ya dame ka kara aure to malamai sun ce har ba su ga hadisin ba ba a gan shi ba hadisin da annabi ya ce in talauci ya dame ka kara aure ba a gan shi ba har yanzu ba a gan shi ba to ta ina talauci ya dame ka kara aure da me kenan za ka kara aure ta yaya in ta zo ita ma a da rabkewa kenan a maka amma sai suka ce a wani ne ya zo ya ce ya sunan layi ina cikin matsin rayuwa annabi ya ce ko yana da aure zai ka kara yanzu ya kara ya ce talaucin ya kawo ya ce kara har sai da ya hudu sai arziki ya bude ba akwai abin da annabi yake mutum shi kadai ba ta kowa ba iya wannan ne shi kadai da akwai abin da ka ce za ka hada da wani ba za ka iya ba haka ne kowa da matsayinsa to lokacin sallah ko karfe 2 sarrafa goma to shi ke to ba shi take akwai kasida wacce nake so ta shehu bayan addu'an nan yan wannan ganin ala ayyuhal mamduhi tunda nake zuwa nan ana yin ta ana rera ala ayyuhal mamduhi a farar waradan nan wannan kasida ta shehu ibrahim kuma addu'a ce kun san diwani fa komai akwai shekarun bayan na zuwa abuja gidan wani malami majazubi ne daga zuwa sai ya ce alhamdulillah kai za ka yi mana sallar juma'a yanzu na ce da ban taɓa sallar juma'a bai ce wallahi sai ka yau kai ne liman na ce to yanzu ko hudu bar shi usman dan fodiyo zan yi na ce aka hada ni da aiki ka san limamin kano dan amu aka ce shekara 40 hudu ba daya ka ki canja hudu ba ya ce kuma ba ku canja abin da kuke ba duk mu danna tare duk wanda yake kano sai da haddace ta hannu ha hisabun wa haramu ha igabu ba ka ba yaye ta ce ko ita zan yi aika hada ni da ake ya ce duk yanda za ka kai ga dai kandiri an kawo kai ne limami yanzu ga sanda subhanallahi an ka sandan limanci ni yake jira ana zuwa kai shi ya ce to ba ruwana ina ruwana ana zuwa kai sai na hawo mun barin gudu ba sai na ce salamun ala khairil bariyati man basat موائد دين الله في شكله الوساط دعانا إلى صنع المكارم والتقى وسوى صفوف المسلمين فلا شداد تجنب مسلم يعني هو خطبة إنا وانا
تجنب الظلمات ثم تكفو عارضات عن الجهل واللجوء المشين تقول وسعات إذا رمت أنت يا كبيرا وبعدها تصير سعيدا لن تخالف ظنما ولا تتكل إلا على الله وحده وجاهد بجد ولا هو ما شيء والله عليبا إيه كوي نزعون عنا ميكي أنا كلا تقول والله كفأوه نسي أي صلى juma'a to in shi a cikin diwanin shi Ibrahim haka yake to wannan addu'a ce amma a wake to saboda na ga wannan zawiya ana yawan yin ala ayyuhal mabdu bata ba minti biyar ba za mu fassara ta yanzu to bismillahir rahmanir rahim mutane ya kamata a rinka tawassuli da wannan addu'a a rinka tawassuli da ita shehu yace bismillahir rahmanir rahim ala ayyuhal mamduh ya ayyuhal mamdu shehu yace ya abin yabo ya afdalal wara ya mafificin halittar Allah baki daya ya ayyuhal mahmud ya abin yabo annabi Muhammadu alhamdi wallewa ma'abocin tutar godiya bisirrika ranar alkiyama kowa sai ya gode wa Muhammadu har su Abu Jahil duk su Abu Jahil kowa sai ya ce Allah ya saka maka da alheri Muhammadu dan Abdullahi kuma na cikin wani hali na rayuwa to bisirrika shau ya ce dan albarkar sirrinka annabi Muhammadu bizatil aliyya zatul aliyati Allah dan zati Allah ake roƙa Allah dan zati fadaukaki kun san ko da ke sai dai a wuri zati sufa suna duk da bambanci amma ba za yi ba zai aka danya ba Allahu Allah kenan Ar-Rahman Ar-Rahim duk sifa ne to shi kuma zatin ba to kaga sai dai hakuri ko to waje bismiha Allah dan zati madaukaki kuma dan sunayen zatin wabin rusul Allah dan girman mala'iku wal baitul haram Allah dan girman dakin Ka'aba mai alfarma wabin qura Allah dan wato ainihin garin da aka haifa annabi Muhammadu jami'an baki da wabin zikr al hakim Allah dan alqur'ani mai hikima wa ahlihi to ka zo nan wa ahlihi sai ka ce dan tijjanawa makarantar alqur'ani dan ba ta wasuli da wanda ya haddace qur'ani ko ba kun dai ba tijjani bane ban da shi kai ta wasu kai ka bar tsari ka ce da dan tijjanawa makarantar alqur'ani to je wannan da su to su dan su ne wal asma'i wato dan sirrin ka da kasa a cikin sunaye wal aflaki dan sirrin ka da yake cikin sammai wal aflaki dan sirrin ka da yake cikin taurari wan najm Allah dan sirrin ka da yake cikin tauraro na jamu wasara dan sirrin ka da yake karkashin tahta sara da'awtu li nafsi yau yace to wannan addu'a gaba daya ni na yi ta ne ga kaina umma ummi sannan na yi addu'ar ga mahaifiyata wa walidi da mahaifina wa sahbi da sahabbaina wa ahbari da masoyana wa ahli da dukkan iyalaina wa man wanda suka biyo bayan su hudan abin da muke roƙa duk wannan addu'a da shi yake ce hudan shari'a wajada shiryar da mu wajada Allah kai mana baiwa ilman da mu samu karatu ne albarka wa rizqan da arziki wa da rif'atan daukaka wa amnan da aminci wa imanan da imani yazidu ila al imanin ya ta garuwa har zuwa kiyama wa taqwa da tsoron Allah wa zuhudan da gudun duniya wa atila da daukaka wa hikmatan wa hikimatan da hikima wa afiyatan da lafiya ba adal ina bayan kuma duk mun mai da lamarin mu zuwa ga Allah ba zuwa ga wani Allah ba wani rabin ba to zidul ilma fiha Allah ka garo mana ilimi wa kfina sharra jumlatan Allah ka garo mana ilimi ina to wa kfina sharra jumlatan Allah ka kiyaye mu daga sharri ba ki da sa a shiru wasunna jami'an al-qururin Allah ka kiyaye mu daga baki nan dukkan sharruka an gururin daga hudun zamani wa an da ahwa kuma son zuciya ta Allah ya kiyaye mu baki da ji shehu Ibrahim amin habauta lana al-iman Allah kai ne kai mana baiwa da imani mun gode zidhu ka karo mana wani imani wa abqihi sannan ka wanzar da imanin ladal maut har zuwa mutuwar mu hakan da gaskiya thumma zidhu ladal Allah ka kara mana imani har zuwa lokacin haduwa da kai dawaita liman ahbabta was-subula Allah kai ne ka nade dukkan wani hanya na wahala ga masoyanka duk ka nade wahalar gaba daya fadu yallana kullu bu'd Allah ka nade mana dukkan nisa fil a mamati cikin mutuwar mu wa fil a cikin rayuwar mu yaqinan na tabbatar yaqina kullu su'in Annabi Muhammad yana kiyaye ni daga abubuwa marasa kyau fala nara siwa fadl maula yau ba abin da muke gani mu yan faira sai falala kai daga Allah la nuridu Jazal husna to yau ba neman sakayya muke da aljanna ba
amma aljanna muke nema ba ku sana mun huce aljanna kawai Allah shi muke so kuwa. Rabi'a tana da wuya ta ce ni ba munafikan Allah ba ce. Aka ce to ba akwai munafikan Allah ta ce masu bauta ma dan aljanna. To ke ba ta ce a ni dan Allah nake bauta Allah shi Allah ba aljanna ba. Ko ba aljanna ko ba wuta ba ruwa na ko zan bauta masa shi Allah shi kuwa. Subhanallahi zan jalali wal ikram. To kaji to ka tamta qabihan shehu da Allah bari ku ji wani irin bambanci. Wallahi ku kira ka ruga sai ka yawo. Shi sai ka tamta qabihan Allah kai ka boye dukkan abubuwa na marasa kyau da nake yi Allah kai ka boye su ba a gani. summa azharta sayyidi jamilan gabana ka bayyana kuma kyawawan su ake gani a bayyane adim hada to Allah ka tabbata hakan kawai ai wa boye marasa kyan masu kyan a bayyana su wa athif lana al-bughya Allah kai mana baiwa mai girma ta samun tsaraba lakal hamdu godiya ta tabbata gare ka ya ubangiji law aqabta kullu uqubatin kaji yadda yake shi Ibrahim yace Allah idan ka kama mu kai mana azaba in ka mana hukuma ka azabtar da mu naqulu lidha alan mu ai mun kasance ahalin mai mana azabar fa awaluna saboda aswa ayyukan mu ba su da kyau Allah an kai mana azaba baka cuce mu ba ayyukan mu dama marasa kyau ne matinu ya kakkarfa walau ahsanta bil afwi idan kuma kai mana afuwa ka kyautata mana wal aqa kuma ka ba mu kyauta fa anta lahu ahlu to kai da ma ahalin kyautar ne da afuwar fal ihsanu ma bata wato Allah ihsani kai ma shi kake so ai kai ma ba ta son kafiri ba ta son mai batawa kai ma ka fi son ihsani to na'am haka abin amakal yake abda yuhsinu Allah kai ne ka umarci bawanka nahawa man asaa alayhi kai ka ce da bawanka ka umarce shi Allah ne fada duk wanda ya bata ma kai kuma ka gyara ka kyautata wancan Allah ne fada ka in mutum ya bata maka kai kuma ka kyautata masa in ji Allah to karimu bidha aula to Allah karimi bi za'ula kai ka fi cancanta kenan da kai mana afuwa kai ka ce wanda aka bata mar ya rango mai afuwa to mu kuma ba ko yi mana afuwa tunda kai ka fi cancanta to yi mana afuwa ya ubangiji saburu ya mai haguri ayasatta ya mai suturtawa qadiru ya mai iko hablana salaha Allah kai mana baiwa ta samun inganci wa rushdan da shirya wal qabul liman da as'a karɓar dukkan ayyukan mu na alhairai salatu wa taslimun salati da amici madad da'i shigar zamani wad dunya duniya ala ahmadin salati ya tabbata ga annabi Ahmadu fi kulli bad'in cikin dukkan farko wa maqtami da cikawa fali fi hubbun soyayya ta tabbata gare ni ina son annabi Muhammadu wal raja'u yazidu kaunar annabin ita ta ce kana min son manzon Allah dai alayhi salatu salati ya tabbata gare shi ma amata wa ma ahya Allah ya yi wa annabi salati inda ya kashe ya raya bamintu lahu abada kenan ramimtu lahu na rawace gare shi wallahi an fakku zakira na mahasinahu wallahi ba zan gushe ba ina ambatan kyawun ɗabi'un manzon Allah ragamar bugati saboda turmuwa hancin abokan gaba masu son zuciya kada salamtuhu nafsi Shehu Ibrahim ya ce ni gaba ɗayan kaina na sallama wa annabi Muhammadu wa aqli hankali na miƙa masa wa kalkali injina na miƙa masa wa ruhi ruhi na miƙa masa wa sirri sirri na miƙa masa fi hayati cikin rayuwata da lahira duka haka nake raja'tu bihi lillahi na juya gare shi daga Allah ta'ala zuwa gare shi jalla jalaluhu da bakar Allah ta girmama alayhi salatun salatin da tabbata gare shi la tu'addu salatin da bai da iyaka wa la har ya ce tuhsa ga karshen sa saliman min al-ishraki yau ya ce ni ba mushriki ba ne na kuma ta gaba da shirka ba fa bautan gunki ba bautan gunki wannan babban shirka ke na ta kafirai shirka hada Allah da wani Allah zuciya to ni ma na yi kawai shi kadai ne a ciki wa shakki kuma ba ni da kokonto na yadda akwai Allah da yanzu har yanzu akwai wanda yake ganin Allah akwai kuwa to arifin kuma ni arifi ne ba mahjumi ba kuma ni da ne ba bawa ba wala su'da arum ba ruwan mu ta duniya wala ba rayya ruwan mu da lahira tarani shi muradan ne lahira da duniya ake nufi ba wannan matan ba tarani ni muradan shau ya ce ni da kuke gani ni ne murati tarani muradan waɗansu kuma suka ce tarani muradan ni shehi ne la muridan ni ba muridi ba ne ni shehin shehunan ne yan kuma ka kai matsayin sabbin tarani muradan ni ne muradi ni ake nufi la muridan ni ba ni nake nufi ba wa innani cewa ni barhama liyal mulku mulki yau yana wajena wa tasrif yanda na so haka nake sarrafa abubuwa bil mustafa
amma makoma tana gurin annabi Muhammadu saqilun bihi mizanin da yace wato aiki na da ya saka yau an cika shi dam sikeli na ya cika fa'izan bidaha na samu babban rabo da daha wa yulini ila rutbatil annabi Muhammad yana daga daraja ta zuwa tsoron daraja khalastu na tsarkaka wa khallastu li muhibbi jumlatan dai kai masoyin shebra ne da gaske wane mutum shi in dai kana son shehu da gaske to shebra ya ce ya zarkake ka ko dan iska ne kan ya mutu sai ya daina iskanci gaske ne shi ko dan labbai kun ne ko da wani ya ce akwai Allah limekun Allah limekun kenan su ne da aka da taro ka nemo ya ka rasa an dauke ta ya yi Allah limekun kenan to sai ya dawo da ya miƙe hanya inda yana son shehu ba sai ya dawo to bi hubbi habibillahi na samu wannan da masoyayyen masoyin Allah an yartabul qasa Muhammad shine wanda ya hau baraka mai suna kasawa kaitu sihali na ambaci sahabbai na cikin addu'ar summa tawwi sannan jama'a ta wa ma'ashari da taron jama'a tawa kanalu jami'an fawqa ma kana min mun samu sama da abin da muke buri a gurin ubangiji mun same shi zafirna bi iksir sa'adat yau ya ce na samu babban rabo da ikisir sa'adatu sinadarin arziki Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alayhi salatun salati ya tabbata gare shi min husirna ila daga wannan salatin ne sirna muka tafi ilal husna zuwa la ilaha illallah ganina bihi an gairihi na wadata gare shi gabarin waninsa wa kafa bihi annabi Muhammad ya yi san mun komai za'iman shugaba jalilan mai girma man yadinna wannan ya aya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya gajiya wajen bayarwa ko baya ruwa to shifa'i shirfayi warakata wa ayadi da cututtuka wa ayadi da idodina salati shine salati na musalliman wanda nake yi ala sayyidil zuwa shugaban manzanni bal sayyidul warari ana nufin shugaban halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين